Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari daga gida Nijar. Kotun hukunta miyagun laifuka da take birnin Niamey ta yankewa Darakta Janar na Rediyo da Talabijin na ƙasa tare da wani tsohon ɗan tawaye hukunci a wata shari'a ta ɓata suna da ta shafi ɗan tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed a yayin zaman kotu a bainar jama'a kuma a gaban ɓangarorin biyu. Kotun ta sami Abdullahi Coulibaly, Darakta Janar na Rediyo da Talabijin na ƙasa wato RTN, da kuma Idris Yakubu Kurma wanda aka fi sani da Madaki, da laifin ɓata sunan Salim Bazoum Mohamed. Kotun ta yanke musu hukuncin tara kuɗi har jika 200 kowannensu zai bada bisa laifin ɓata suna ta hanyar kafafen yaɗa labarai. Haka kuma kotun ta umarce su da su biya shi diyya ta haɗin gwiwar har miliyan 10, kowanne miliyan 5 na ɓata masa suna da suka yi. Kun san a baya menene ya ɓata sunan da suka yi mar? A baya sun bado wasu rahotanni na cewa shi Salim Bazoum Mohamed, wannan hari da aka kai ma bututun mai wanda ya fito daga Agadam ya shiga ya tafi Benin, wannan har-haren da aka sayo Nijar gaba ana ta musu a kwanakin baya, to shi Idris Madaki da shi Coulibaly sun fito sun bayyana wannan rahoto cewa ai da sa hannun shi Salim Mohamed Bazoum ake kai wannan har-hare, shi yake ɗaukar nauyin 'yan ta'addar da suke kai har-hare kan wannan bututun man. To akan wannan zargin ne aka yi shari'ar, kuma an zo gaban shari'a sun kasa bado hujja, ba su da hujja, ba su da shaidu, babu. To dalilin wannan aka yanke musu wannan hukunci. To kun gani harshen mutum linzamin shi, abinda ka sani shi kake faɗi, abinda in ya zama to zargi ne kake baka da hujja, to kakka zo ka faɗe shi a bainar jama'a, ka faɗe shi duniya kowa ya ji. Mana ko da abin gaskiya ne, kai in baka da hujja to ka kyale bakinka, shi ya yi ma sauƙi kawai. Kuma kotu ta yi gaskiya, kuma Nijar yanzu ne ake shari'a ta gaskiya. Duk da ma uban shi ya yi ma Nijar laifi, to wannan laifin uban shi ai ba zai shafe shi ba, hakanan ne. Shi kuma wannan tsakanin shi ne, kotu yanzu ne take aikinta, kawai wannan hakanan ne, daidai ne wannan shari'a. Tunda ba su da hujja, shari'a ta kada su, hakanan ne, wannan an yi gaskiya a nan, kuma ba a nuna son rai ba. Don baban shi ya yi laifi, ana riƙe da baban shi, kuma shi ma a ɗoro laifin da bai ba a ɗora mishi. Ko da hakanan ne, tunda babu hujja, wannan shari'a ta yanku, haka ne. Tunda ba su da hujja, an neme su kawo hujja, da su kawo hujja babu hujja, kawai sun faɗi ne dai, kenan zargi ne tunda dai ba su da hujja. To akan wannan aka yanke musu hukuncin wannan. Kowanne zai biya miliyan 5,200. Miliyan jika 200 ta kotu ce, tarar kotu ce, jika 200 za su bayar. Miliyan 5 kuma shi za a baiwa na ɓata masa suna da suka yi. To hakan ya yi kyau. Duk wani mai irin wannan abubuwan kenan yanzu sai ya kula. Abinda ka san baka da tabbas, baka tabbatar ba, kakka zo kana yaɗa shi. Ya zama to kawai abinda ka sani ne kake da hujja, ko an tambaye ka ko an neme ka shari'a za ka kawo hujjoji. To wannan shi ne ake so, batun shari'a ya tsaya daidai, amma kowa adalci, duka 'yan ƙasa ne, da shi Bazoum kin da wancan kin, har kwada Bazoum kin ma za a iya cewa ba ɗan ƙasa ba ne, amma ko ba ɗan ƙasa ba ne, ya kamata dama amma kowa adalci, ko baƙo ne. Mai gaskiya a bashi gaskiya, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyar shi, ko ɗan ina ne, ko daga ina ya fito. Ba wai don sai yana ɗan ƙasa ba ko ba ɗan ƙasa ba, maganar gaskiya ce nan. To kuma bari dai kan mu ci gaba da wannan ɗumuwa, ba ku labarin ƙasar Algeria. Rahotanni na nuna cewa rundunar sojin ƙasar Algeria ta girke na'urar yaƙin lantarki ƙirar ƙasar China mai suna CHL 906 a tazarar kilomitar 6 daga kan iyakar Morocco. Ana cewa na'urar CHL 906 tana da ƙarfin katse
siginar radar, tana katse siginar radar da kuma lalata hanyoyin sadarwa tare da kawo cikas ga tsarin kewayawar jirgin sama masu matuƙi da drone, wato drone kenan, da jiragen yaƙi. Ita na'urar idan aka ajiye ta kusa da iyakar ku, idan kuna da wasu jiragen marasa matuƙi, ana iya amfani da ita a katse musu hanya su rikice, ana iya rikita su kasa aiki. Na'ura ce mai ƙarfi wadda ƙasar China bata jima ba da ƙirƙirar wannan na'ura. Haka nan ne CHL Nafsan 6 tana iya lalata hanyoyin sadarwa da kawo cikas ga tsarin kewayawar jirgin sama marasa matuƙi, wato drone, da jiragen yaƙi, lamarin da ke karawa Algeria ƙarfi a gefen yaƙin fasahar zamani. Girke wannan na'ura kusa da kan iyaka ya tayar da hankula, inda ake ganin hakan na iya zama al'amari maras kyau. Wannan kuma yana nuna ƙarfin da Algeria take da ita da kuma yiwuwar tashin hankali tsakanin Algeria da Rabat. Amma za mu ci gaba da bibiyar halin da ake ciki domin ganin yadda dangantakar ƙasashen biyu za ta kasance a nan gaba.